ni da sunan Allah nake fara begena, wanda yayyo sinigan yayo maka Madina. Zan yabo gun manzo aban Fadima nana, ta gurin Abdullahi mai garin Madina. Labirin ko salati karawa manzanmu, kun uban Alkasim da shi kake kaunar mu. Sa sahabbai har shirfa uba sakin mu, su suke kauda makiya masu kin manzo na. Jinjina a gare ki ya gurin Musbahu mai kalifan fada, gani gunki na taho ke kike yanta mutum har ya zamto sabo. Fadima gani gurin mai da ni yantacce. Ya masoyin Allah kun kana ke maula, tallafi adalci ka ƙara mun mai girma. Dole ne yan sa su ya yanke Fadima, Shehu Tijjani ma, Jiyali Barhama, Shakshar Rifsani ma, dan ki Fadima shi yake jara gamar babu Maulana. Dole dukan jaki in bai dauka ya ba, na riga ne nazari kamarin ka shugaba. Ko Allah da ya yoka kai yake so ayaba, shi ya sa mahi ne yake haska kirji na. Kai kuce mahi ne kalifan fada shugaba, ko da safan ɗai ne bai san na bar shugaba, shi yake jaye da ni kalkuce ba shi ba, shi ya sa ni ci gaba da nura na muru ba. Ya masoyin Allah kun kana ke maula, tallafi adalci ka ƙara mun mai girma. Assalamu alaika mai gashi tatacce, assalamu alaika mai goshi mai haske, assalamu alaika mai ido mai haske, assalamu alaika mai sura mai haske, assalamu alaika mai ciki mai haske, assalamu alaika mai jiki wankake, assalamu alaika shugaban annabta, assalamu alaika shugaban sa'adata, assalamu alaika shugaba mai tsafta, assalamu alaika shugaban sa'adata, assalamu alaika mai gida mai kyauta, assalamu alaika yanka ne kafirci, assalamu alaika ka kauda bautar gumki, assalamu alaika ka kauda duk wani kumci. Kai da an same ka sai an fada murna, waye ganka maiki sai bi ga manzo na, sai marar dacewa sai ganka manzo na. Ya masoyin Allah kun kana ke maula, tallafi adalci ka ƙara mun mai girma. Ya babban Allah mai garin Madina, mai kyawun dai sura mai cikakken suna, ya mahikin Allah mai gida burina, ni da kai aka sani bambaran kaman zona. Ya cikakken Allah da kai Allah ya cika, mai farar tuldula mai kuma muraka, mai ya aburu ma kai gaɗe ka cika, na ji koya aburun malami ne babba, mai cika da kamala mai wa Allah hidima, mai kyawun yan yasu mai idanun girma, mai hawa kalagan mulki mai tatacin gashi ma, shi kaɗai rabu ya kalla har ya canza masa suna. Ya masoyin Allah kun kana ke maula, tallafi adalci ka ƙara mun mai girma. Kalka zance na je ka attahiyatu, ka jiyo zance na kalka je ka wahaltu, ko ina manzo na ya cike ba na biyu, shi ya sa man karke shi ba dare ba rana. Kar ku ce man na tsaya wajen yabon ba sauki, Mustapha Muktaru shi dai nesa dauki, wanda ya doka na rantse zai fadi. Na jima duk suru ya aiko wa manzo na, sai ya ce wa ma'aiki mu haɗu da kai kare kaza, sai ya faɗa ma yan uwa irin kisa da zai masa. Sai ma'aiki ya ce ni da nake son ya tuba, sai ma'aiki ya ce ba laifin ci shugaba. Ya masoyin Allah kun kana ke maula, tallafi adalci ka ƙara mun mai girma. Ya masoyin Allah kun kana ke maula, tallafi adalci ka ƙara mun mai girma. Sai ya tara mutane ko ayari ba su kai ba, sai ya ce sun rake shi wani waje shugaba, sai sun karike makamun suna yin tuba. Sahabban mata sani na rantse mai jina, ba wanda za su doka na rantse bai faɗi ba, sai sun ka tafi suna tare da shugaba, sun kusan kawowa duk suru ya ce su kuya, ya ga alƙaryar shugaba masoyin raina. Sai ma'aiki suka zo suka ga babu kowa wajen, sai sahabbai suka ce ina suke mu
mu take ko ya su mu yanke ko su bi ka muke sai ma'aiki ya ce mu zauna mu dan huta. Ya masoyin Allah kun kana ke maula tallafi adalci ka ƙara mun mai girma. Sun zauna sai bacci ya iskoke su a wajen sai ma'aiki ya cire riga kamar falmara take sai barci shi ma ya kama shi nan take yake sai ya yi barci duk suru ya zo gun manzo na sai ya dauki takobin daha mai kyawun suna sai ya kama ta bashi wai ya tashi daga kwana sai ma'aiki ya tashi ya ga duk suruna sai ya ce wa zai ce tankar sulu abun kauna sai ma'aiki ya ce wanda ya tsaye da saman nan daga sannan koken ya dika gaba da yi ne shi zai kare ni daga shirin na kaka sani dai sai duk suru ya ji ya faɗi gashi zaune. Ya masoyin Allah kun kana ke maula tallafi adalci ka ƙara mun mai girma. Sai ma'aiki ya dau takobin tasa ya rike da tashi duk sai ya rike dai a hannunsa sai ma'aiki ya ce gaya mun wa zai kwace ka sai duk suru ya ce kirkin kaman zona sai ma'aiki ya ce kirki na ya gyale ka dan an tabe shi Allah radi yake ba shakka lokacin duk suru ya faɗi ba shakka Jibrilu ne ya so ya wanke shi dan iska mai garin sa'ada da lura yake bejanka na kalifan fada wanda ke kaunar ka ko da yaushe nufi na ta yasa in wake ka amma kalifan fada shi ke sani ya banka. Ya masoyin Allah kun kana ke maula tallafi adalci ka ƙara mun mai girma. Shi yake ban kolawa ka sani manzo na dan darajar sai da amina karbi yabona mahi ya zamanto kai ashi ya ma'aiki na shi nake so manzali da uwata da ubana karbe su ma aiki ka ba su ta kaunar ka dan mutuncin saya da Khadija matar taka ce da ni ka karba ya annabi mai baka bani tsantsar kaunar ka na aje a kirji na nan nake hutawa nura ne ya yan uwana kaliban mahi ko dai na ma'aiki na rabbi kare tsare ni ka haskaka kirji na dan mutuncin saya da amina karbi yabona. Ya masoyin Allah kun kana ke maula tallafi adalci ka ƙara mun mai girma. Allah kara salati kuma duban kowa wanda ya zarce dukkan haske mai haskawa abul fataki ne ba wanda shi muke kulawa da fadar manzo na ba dare ba rana da fadar manzo na ba dare ba rana da fadar manzo na ba dare ba rana.